Dan Allah dan Annabi ina nema masana addini manyan malamai wanda suka san addini dan girman Allah akan wannan sharhi da wani malami yayi yace wai idan kana son mace in zaka aure ta ya halatta ta bude maka ka leƙa ka leƙa nan dinnan ka lalleka ka gani idan daidai ne yayi maka ka aura in ba haka ba ka aura to billahi allazi maza sun dame mu yanzu daga namiji ya zo an fara magana zai ce aure za a yi ko kaza ya ce to ya za a yi leƙa yanzu dan Allah dan Annabi dan Allah dan Annabi addinin ne yace ai leƙe tsakani da Allah na rantse da Allah wani in ya leƙa ya fasa aura tunda billahi warure billahi allazi huwa rahman wani da yanka leƙa dai tsohuwa kamata haifi wani firgita zaka yi ai komai dan sirri ne a rayuwar duniya amma a ce wai wani waye an leƙa kafin aura sai an leƙa he an leƙa maza he fakewa suke da wannan rashin mutuncin suna cewa ƴaƴan jama'a sai leƙa tukunna wani irin leƙe ne da salon dan Allah dan Annabi ni a fayyace min ba zan ɗora wa kaina ba ban yi katsalan da ba saboda ni ban yi nisa a cikin abubuwa ba ko ba gaskiya ba shi al'amarin addini wahala ne da shi yauwa gwara ai mana fashin baki ga masana wanda suka san masana a ga maganar leƙe-leƙen nan gaskiya ba zai yi ba wallahi gaskiya za mu iya fitowa zanga-zanga mu rayuwar mu abin tausayi ce wallahi da wanda zai yi hasada da wance da wacce za ta jawo shin wance da wacce za ta cika za wallahi ko kun ki ko kun so billahi allazi ga baki ɗayan mu abin tausayi ne saboda na faɗi wannan magana shine za a fara min wani kananun maganganu zan ɗebe wa uwar mace wallahi tallahi daga sama har ƙasa na rantse da Allah na faɗi gaskiya yau ko da iya wannan tsinanniyar competition din aka ba mai mun zama abin tausayi ba miji sana'ar wace bura uban muke yi da za ta rike mu muke wannan warwasawar da muke a cikin rai ne mutum dan adam shi ba zai faɗi gaskiya ba ko saboda ina jin tsoro ai alquran har yanzu ban ga wacce take ya ga zanan da akwalta ni murja zan kalle ta ba billahi allazi wai ta sani rawar kafa in kasa faɗan abin da yake raina babu ita babu shi wallahi tallahi gaskiya ce kuma na faɗi kuma da na faɗi ban cire kowa ba a cikin kullun ta Allah ta talbata muke yi a cikin titi mu ne competition na kaya mu ne yawo da jakukkuna mu ne kaza mu ne ba mu nan babu nan a ganin mu mun cinye a ganin mu mun cinye tsofewa ake yi ga nan duk ramukan ido ya fadawa suke kwararo na bangaren hanci sai zazzagewa yake yana zozayewa a ci gaba billahi allazi wata ran ya an wayi gari a cikin namu da ake yi min da wannan kananun maganganun kun dauko wannan bidiyon kuna kalla wallahi gwara ma in za mu tashi tun wuri musamman ina ne muka dosa wallahi musan ina ne muka dosa ga mu nan tun muna cika muna batsewa ga hinan ya tsotsewa mun fara tsotsewa kuma wallahi zawarci ne da fargabar rashin miji ta aya za a soma nan aka yi hira kwanan nan aka hira da wani yace Allah ya kiyaye ya auri yar fim wannan kadai izina ce billahi allazi ne dan nace abin tausayi za a biyo mu wallahi mu abin tausayi ne gabaki ɗayan mu shi yasa babu wacce take daga mun kai saboda na san wata rayuwa muke ciki rayuwa ce ta rayuwa ce ta asha wanda za su kula ki su ne dai za su kula waccan din su zo su zage ki su ce miki waccan kaza maybe idan ya je gurin ta har kafa yake lashe mata duk su ne dai suke sa mu a gaba suke mana rawul su ne dai kuma wallahi na faɗa wannan shine a sa gaba na gabas a yanke kawai magana maslaha ita ce ɗaya ubangiji Allah ya kawo mana mu fita Allah ka dubi cikin lamarin mu amma fa magana wai wani packaging ana kaza wallahi tallahi duk ta ciki na ciki ake yi kawai Allah ya rufa mana asiri na faɗa a samun tiyagas in zan ciyu